zamani ce mu fahimta kyala al'amarin wannan budurwar wawa. Rayuwar duniya lamarin ki ya girma, ga wa'insu mutane suna ta yin gulma, da sun ga mun gane sai su dinga yin kyarma, kai ku bar mu mai sha'anin mu ba ma halin mata. Shi zama da masoyi hakan akwai daɗi, daɗin shi ya zarce zuma bale ka ce riɗi, da kulura ya jama'a duniya akwai faɗi, duk wanda yayi da kai ya kai maka mai gata. Akun a tashi a yau gashi rabbana yayi, da mu ake lamarin tun da mun shigo layi, dukan biyayyar manya ta lamarin mun yi, mun musu biyayya yau gashi mu ake wa ita. Alhamdulillah. Magulmata lamari na kuna da ban haushi, ku gane komai in rabbana ya saita shi, kai dan kuna ma karya kake ka rusa shi, godiya ni kai rabbu kai mangata. Madallah. Ina matasa Aliyu shabash gare ku na ce, ku dinga ƙuri waka babbar sana'a ce, kar mu biye wa wa'yancin da ke ta cece ku ce, mu riƙe sana'ar mu da kyau don ta inganta. Haya! Lallai sha'anin duniya Alyusha tunni na gane bakin ganga wutar da suka kunno, ko da a ce ina da fari ne kamar nono, sunaran su bai wuce ni na tuzarta. Subhanallah. Gaisuwa na yi muku al'umma masoyana, domin kuma na manta da sha'anin ƙauna, don kun yi man komai dole ne da yau godiya. Ya al'umma ta ƙasata na ce da ku gani, ni ne Bashir Alyusha na Zamfara kun sani, abin da duk na faɗa muku kun fahimta, da ku nake alfahari maza da mata. Na gode Allah domin kuma nigata, domin kuna saurare na duka waƙata, saboda ku na rubuta ta har da rera ta. Bashir Alyusha na ce Allah ya bar ƙauna.